Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa babban abokin hamayyarsa a zaben shekarar 2023 Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin mamba a Majalisar Dattawan Jihar Kano. Gwamna Abba ya kuma naɗa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje a majalisar, wadda za ta zama zauren tattaunawa da kuma bayar da shawara ga gwamnatin jihar Kano. Abba ya ce tsaffin gwamnonin jihar Sanata Rabi Musa Kwankwaso da Sanata Ibrahim Shekarau ma su ma mambobi ne a majalisar. Gwamnan ya bayyana cewa duk tsaffin gwamnonin Kano da mataimakansu da sarakuna na jihar mambobi ne a majalisar. Sauran shugabannin sun hada da tsaffin shugabannin majalisar dattawa da tsaffin shugabannin majalisar wakilai, haka zalika da tsaffin shugabannin majalisar dokokin jiha da mataimakansu, sai kuma tsaffin alkalan kotun koli da na kotun ɗaukaka ƙara da kuma tsaffin manyan alkalan jihar. Sannan akwai manyan malamai 'yan kasuwa da sauran shugabannin hukumomin tsaro da wasu fitattun mutane. Akwai kuma sakatarorin gwamnatin jiha da tsaffin shugabanni na ma'aikatan gwamnatin jiha. Gwamnan ya kuma nanata ƙudurinsa na ci gaba da gudanar da shugabancinsa ba tare da rufa-rufa ba, wanda ya yi daidai da zamani. Bayan yanke hukuncin ƙarshe da kotun kolin Najeriya ta yi, wanda ya tabbatar da kujerun gwamnonin jihohin adawa na Kano da Zamfara da Plateau da Bauchi, jam'iyyar APC mai mulki ta ce hakan bai razana ta ba. Jam'iyyar ta ce akwai rata mai nisa tsakaninta da sauran jam'iyyun adawa, kasancewar yawan jihohi da take da su, duk da ana ganin nasarorin da jam'iyyun adawar suka samu a kotun koli ta ƙara musu ƙarfi. A wata hira da ya yi da kafar BBC, wani jigo a jam'iyyar kuma ƙaramin ministan gidaje da raya birane, injiniya Abdullahi Tijjani Gwarzo, ya ce duk wani gunaguni da ake lokaci ne zai tabbatar da asalin yadda lamura suke da kuma irin ƙarfin da jam'iyyar take da shi a siyasance. Ministan ya kuma ce maganganu da ake ta yadawa game da jam'iyyar gabanin yanke hukuncin kotun koli labarai ne na ƙanzan kurege, kuma asalin bayanai za su bayyana a nan gaba. Ita kuwa majalisar bayar da shawara ta jam'iyyu IPAC ta yi kira da a samar da shugabanci na gari bayan da kotun koli ta yanke hukunci kan rigingimun gwamnoni daban-daban. Shugaban kungiyar IPAC na ƙasa Alhaji Yusuf Abdullahi Dantalle shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi a Abuja. Dantalle ya taya ɗaukacin jam'iyyu da suka yi nasara a kotun kolin da ta yanke hukunci na zaben gwamnoni. Ya taya Abba Kabir Yusuf na jihar Kano da Caleb Mutfwang na Plateau da Francis Mfuru na Ebonyi da Alex Oti na Abia murnar samun nasara da suka yi. Dantalle ya kuma yaba sauran 'yan takara da jam'iyyunsu da ba su yi nasara a kotun koli ba da su karɓi ƙaddara tare da ba da gudunmawa wajen ɗorewar demokaradiyyar Najeriya. Ana kallon 15 ga watan Janairun kowace shekara matsayin cikamakin tarihin Najeriya saboda mabambantan abubuwa da suka faru a cikinta. A ranar ce juyin mulki na farko kuma mafi muni ya afku a Najeriya, lamarin da ya kai ga halaka manyan shugabannin Arewa, cikinsu har da Prime Minister na farko Sir Abubakar Tafawa Balewa da Prime Minister Arewa Sir Ahmadu Bello Sardauna. Har ila yau ma'aikatar tsaro ta ƙasa ta ware wannan rana domin tunawa da sojojin da suka mutu a fagen daga, inda ake aikewa da saƙonnin jaje da kuma karama iyalan magabatan. Haka baya ga haka, wannan rana ce ga mayakan Biafra suka miƙa kai ga sojojin Najeriya bayan ɗaukar lokaci ana gwabza yakin basasa kan neman ficewarsu daga ƙasar nan. Isra'ila ta ce ta yi amfani da fiye da bama-bamai da makamai masu linzami 10,000 tare da ƙaddamar da ɗaruruwan hare-hare a sassan Gaza tun daga 7 ga watan Oktoba bayan da ƙungiyar Hamas ta kai mata hari. Hukumomi a Gaza sun ce an lalata fiye da kashi 50 cikin 100 na rukunin gidaje a yankin tun bayan fara yakin. An bayar da rahoton tserewar kusan mutum miliyan 2 a zirin Gaza, kwatankwacin kashi 80 cikin 100 daga gidajensu. Jirage marasa matuƙa masu ɗaukar hoto sun nuna girman ɓarnar da yakin ya yi a yankin Khan Yunus da Magazi da kuma yankin Rafah.